Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin mu duba mu gani. Na wannan rana ta Lahadi, 24 ga watan Ramadana, hijirar annabi rahama tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da ranar 3 ga watan Afrilun shekara ta 2024 bayan aikuwar annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahalicin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Masu iya magana suka ce ƙarya kure take ba ta ɗiya. Ƙungiya da ake kira da suna IAS a iya cewa tamkar irin ƙwannan ne da kaza ko zabuwa ke yi da ake kira da suna da gurbi. Bayan kururuwar da sojojin na ƙasashe uku cewa da Burkina Faso, Mali da jamhuriyar Nijar suka yi na cewa za su kafa ita wannan ƙungiya da zummar kawo kwanciyar hankali da zaman lahiya a yankin Sahel, har ma suka kwatanta cewa su sun bambamta da sauran shugabanni da suka danganta da 'yan baranda ko kuma 'yan koren turawan yamma. Kwana tashi sai gaskiya ta yi halinta, saboda ba batu ba labari akan batun IAS. Kowa ta kan shi yake yi, nan yana ta fama tashi ta hishe shi. Abin da ya kamata a lura a gane game da al'amarin waɗannan sojoji Burkina Faso, Mali da jamhuriyar Nijar shine akwai bambamci tsakanin gungun sojojin da suke kiran kansu jagororin waɗannan ƙasashe da kuma rundunonin sojojin ƙasarsu. Ma'ana akwai babban al'amari ƙumshe a game da lamarin sojojin waɗannan ƙasashe uku. Suna cin albasa da sunan jami'an tsaro FDS cikin waɗannan ƙasashe waɗanda ana ganin cewa sannu a hankali suna cikin wani halin ha'ula'i, su kai gwabro su kai mari. Alhali abin da ake lura da shi, su dawwame suke cikin ɗakuna kwance jibge kama da bukunan dussa cikin birrika suna shan sanyi, yayin da rundunonin sojoji jami'an tsaro FDS cikin waɗannan ƙasashen uku suke ganin arkane suna ƙarawa. Duk da bugun gabar da suka yi na cewa sun kafa wata ƙungiya da ake kira da suna IAS, tun ba a zo ko ina ba al'amarin ya tabbata ƙarya ce babba turkekiya. Wanda ya ce za ya kawo kwanciyar hankali da tsaro a yankin Sahel, to ta bayyana shi da kanshi baya iya ba kanshi tsaro, saboda ɗaya bayan ɗaya kowaɗanne daga cikin waɗannan guda ukun sun je sun ɗauko sojojin haya na Wagner wanda suka rikide da sunan ƙungiyar Africa Corps. Kenan masu bamu ana basu, waɗanda muke tammahar ba mu tsaro, to sun nuna ma duniya baki ɗaya cewa su kansu ma ba su iya tsarewa, ballantana su tsare waɗannan ƙasashe uku wanda ta bayyana ga hili sun sa su cikin halin tagayyara gami da koma baya. Sa'an nan kuma da suke kiran sauran shugabanni walau na kwarar kula da na sojojin da suka birkice da 'yan baranda ko kuma 'yan amshin shatan turawan yamma, yau ta tabbata ga hili dukkansu yaran Putin ne. Sun miƙa al'amarin waɗannan ƙasashe guda uku ga hannun waɗannan sojojin haya na Wagner, tunda su ba su iya ba ƙasashen tsaro, ba su iya ba kansu tsaro. Sun miƙa ƙasashen da dukiyar ƙasashen da arzikin ƙasashen musamman ma ma'adanai ga hannun Wagner waɗanda suka koma Africa Corps a halin yanzu. Ita fa IAS kinga banda bisa Facebook da WhatsApp babu ita ko ina. Nan ne aka kawo ma masu ƙaramin hankali gami da tunani waɗanda suna ganin kamar sun waye ashe ba su gane komi ba, aka yi musu zancen za a taran, za a santaral nukiliyar, za a masa,
za a sure gashi nan dai kai duka daɗin duniya da samun duniya aka kawo aka yi ta maket bisa facebook da whatsapp ana kwatanta ma mutane cewa ga ma yadda mayan biranen kasashen uku burkina faso da mali da jamhuriyar niger za su zama amma cikin whatsapp da kuma facebook. Idan aka ɗauki ƙasa kamar irin burkina faso kashi 70 cikin 100 na ƙasar yana cikin hannun 'yan ta'adda, yayin da ƙasar mali duk da irin yarjejeniyar da aka yi tsakanin ƙungiyoyin ta'adda da sojojin ƙasar na gakko taɓa mu ma gan mu taɓa ku, ana ganin al'amarin sai ƙara ta'azzara yake yi, ana sabke kushi akan talakawa bayan Allah. Abu ya zame matalaka a cikin waɗannan ƙasashe uku, sama zahi ƙasa zahi aljannan masa. Nan ƙungiyoyin 'yan ta'adda su mamaye su zo su ci karinsu ba babbaka, sai a ji an ce ƙauye kaza gari kaza daren ya kwaɗo ya babbake mutane ranar kasuwa ko kuma an kori 'yan ta'adda an rasa inda suka yi, an zo an sabke haushi akan talakawa bayan Allah. Kai karewa da ƙarau ga irin ƙaran aikin da ke kwaruwa cikin ƙasashe waɗanga guda uku da wasu ƙwarorin sojoji suka bugi gaba suka ci albasa da bakin wasu sojoji bayan Allah na gaskiya irin na hakika na cewa in an taɓa ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe to za a fuskanci husunci gaba ɗaya baki ɗaya. Yau ina aka kwana, so nawa ana zauwa ana karan aiki Nijar, gaisuwar ta'aziyya ma ta gagara sai dai a yi mafutin wanda suka maida tamkar ubangijinsu. Barazana sai ci gaba da wanzuwa take yi a wurare daban-daban, musamman ma a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, wanda ba a saba ganin irin wannan barazana ba. Misali mai ƙayatarwa abin da ke kwaruwa cikin jihar Doso, inda ake ganin 'yan ta'adda na cin karansu ba babbaka su zagaya irin yadda ransu yake so, kai hatta kai gama ƙungiyar nan ta ta'addanci da ake ce ma jinin tana barazana cewa a kowane lokaci tana iya kawo hari irin na musamman. Allah ya kiyaye, ga Allah ba su sa'a a cikin uku daga cikin biranen waɗannan ƙasashe. Abin da ba mu fata, muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen waɗannan ƙwarorin mutane da suka ɗauki waɗannan ƙasashe guda uku a matsayin hursana. Yau ya kai ƙasa kamar jamhuriyar Nijar sai an yi ma mutane zancen arhar shinkafa domin hankalinsu ya kwanta, an sa zuciyoyinsu sun buga, ashe ƙarya ce babba ta bikekiya. A wani labari na daban, a satin da ya gabata wata tawagar Sinawa sun kawo ziyara ta musamman inda suka yi wani zama. Ba a son mutane su gane abin da kenan yana faruwa. Daga ƙasa kuskus tana tasowa. Shi Lamin Zan ba ya son a gane komi, kai ba a ma son 'yan ƙasa su san labarin. Maganar shigo wasu da wasu kuɗi akan al'amarin wanga gurɓataccen mai da za a saidawa, ba a son a gane ina kuɗin za su biya. Saboda an ci bashi sosai wanda ya kamata wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar ta biya, ba a son su biyo ta hanyar besa yawo. Kenan da sun shiga hannun besa yawo, carab za a yi da su a hidda kuɗin mutane a biya bashi. To yanzu Lamin Zan da waɗanga sojoji 15 'yan kidnapping za su yi waɗanga kuɗi su shigo, ƙaƙa za a gama kai da waɗannan Sinawan a yaudari al'ummar jamhuriyar Nijar, ko kuma a yaudari ita kankan tafiye sa yawo. Allahu alam. A iya cewa wata sabuwar damfara ce, wata sata ce wagegiya. Jama'a a buɗe kunnuwa gami da idanu a tare barayi, za a wata babbar sata. Kuɗin man fetur ana fason a salwanta su, marmakin su shigo ta hanya ingantacciya ta ƙware gangariya. Yanzu ana shirye-shiryen a shefa su ta ɓarauniyar hanya. Kenan a yi anniya da abin da 'yan boko suke cewa Alibaba ele karanta volar. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai mu yi roƙo ga Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadunmu, musamman ma a cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe. Allah ya sa mu yi kan daidai, kuma ya sa muna daga cikin bayan shi waɗanda za ya 'yantawa albarkacin watan Ramadana. Muna muku barka da shan ruwa.